Ga wasu daga cikin muhimman labarai da suka ɗauki hankali a wannan makon. Hukumar nan da ke kula da matasa masu yi wa ƙasa hidima suka bayyana dalilin da ya sa har yanzu ba a fara biyan matasa masu yi wa ƙasa hidimar naira 77,000 ba, kamar yadda gwamnatin tarayyar ta ayyana. Inda shugaban da ke lura da wancan hukuma, Brigadier Janar Yushau Dogara Ahmad ya bayyana cewa har yanzu gwamnatin tarayya ne ba ta saki kuɗi wa hukumar ba. Sai kuma wannan labarin da ke bayyana cewa har yanzu idan har gwamnatin tarayya ba ta saka tallafi a tafiya aikin hajji ba, lallai za a iya kaiwa naira miliyan 10 ga dukkanin mahajjaci da ke so ya je aikin hajji. Idan har dala tana kan naira 1,600 da naira 50. Wannan labari shi ma ya ɗauki hankalin mutane da dama. Sai kuma labarin da wannan malamin addinin musulunci nan daga jihar Kaduna, Sheikh Ahmad Gumi, ya bayyana cewa yana zuwa yin sulhu ne daji da 'yan fashin daji da kuma masu yin garkuwa da mutane tare da jami'an gwamnati. Inda ya bayyana cewa yana zuwa da jami'an gwamnati na jihohi da kuma wasu daga cikin masu riƙe da muƙaman gargajiya, wato sarakunan gargajiya, inda ya ce yana yin haka ne gudun zargi. Haka kuma a ranar Laraban da ta gabata ne kamfanin mai na ƙasa wato NNPCL ya ayyana ƙarin kuɗin man fetur daga kan naira 897 zuwa naira 1,000 da naira 30, wanda hakan ya ɗauki hankalin 'yan ƙasa da dama, wanda har gwamnatin tarayya ta ayyana cewa ita ba ta da masaniya game da ƙarin wannan farashi. Hakan ya ji hankali da dama daga cikin masu sharhi game da al'amuran yau da kullum da kuma wasu daga cikin 'yan ƙasa game da wannan ƙarin na man fetur ɗin. Duk dai a wannan makon, hukumar 'yan sanda a jihar Kebbi suka tabbatar da mutuwar uban ƙasar Kenya, wato Alhaji Isa, wanda masu garkuwa da mutane suka sace tare da mutane guda 8, wanda daga bisani aka tabbatar da an yi masa kisan gilla. Sai kuma a cikin ƙarshen makon nan ne kuka ji yadda uwar gidan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wato Sanata Oluremi Tinubu, ta bayyana cewa ba laifin mijinta ba ne halin matsin tattalin arziki da ƙasar nan ta faɗa, wanda ta ce a daina zargin mijinta ba kuma laifinsa ba ne. Wannan labari ya ɗauki hankalin mutane da dama a ƙasar nan. A labarun ƙwallon ƙafa kuwa, ɗaya daga cikin labarin da ya ɗauki hankali a makon shine dakatarwar da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA ta yi wa shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Kamaru wato Samuel Eto'o na hana shi shiga kallon ƙwallon wato ƙungiyar har na watanni 6 saboda kama shi da aka yi da laifin rashin ɗa'a ga hukumar. Sai kuma wato kaftin ɗin Super Eagle wato Ahmad Musa da ya zira ƙwallaye guda 2 a raga a wasansa da ya buga na farko wanda ya dawo wato ƙungiyarsa ta Kano Pillars, wanda aka buga a filin wasa na Muhammad Dukko Stadium da ke jihar Katsina. Waɗannan su ne wasu daga cikin labaran da suka ɗauki hankali a wannan makon. Idan akwai wani labari da ya ɗauki hankalinku a wannan makon, ku faɗa mana a comment section.